Assalamu alaikum. Wato ƙayataccen ingantaccen fim ɗin da ku daɗe kuna jira, wato Kingdom, wanda Oga Sultan ya fassara shi da masarauta. Ga mai buƙatar wannan fim ɗin zai iya ɗaukan lambar mu wanda mu sa a jikin wannan bidiyon, zai iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko a Telegram domin samun wannan fim ɗin ƙayatacce.